masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nake kwararo bayani. Yau da addu'ar ɗan mata zan yi. Wanda na san wannan gabaki ɗaya mu barin cire kaina, ni banda ni a wannan addu'an wasu 'yan mata da na san wasu 'yan mata za su fara cewa yare yadda za ta fara kenan, to amma abin gaskiya ne. Iyakacin addu'ar mu 'yan mata barin gyan inda yake tsayawa babu wani nisa, babu wani gudu. A nan wurin yake tsaya, kawai tunanin mu yana cikin wani roba ne a ciki yake zagayawa. Gaskiya nake ga mu addu'ar 'yan mata. Ya Allah, Allah ina roƙonka, ya Allah ka bani miji mai mota. Ya Allah, ya Allah ka sa yana aiki a Abuja. Ya Allah ka tabbatar gidansu masu kuɗi ne saboda ni ma in samu kuɗi. Ya Allah yana da kyau. Ya Allah, ya Allah ina roƙonka ka sa mahaifiyar shi ta mutu saboda ba na son uwar miji. Ya Allah, ya Allah ka kashe mahaifiyar shi. Ya Allah idan yan uwan shi za su takura min su hana ni cin wannan kuɗin, ya Allah ka karkatar da su, ka ware su daga jikin shi. Ya Allah ka bar min shi ni kadai zan more shi. Ya Allah ka sa account bank, ya Allah account ɗin shi inda kuɗi suke ciki, ya Allah, ya Allah, ya Allah ka sa ya bani dama in dinga shiga ciki ina kwaso kuɗi yadda na ga dama, kuma ya bani ATM ɗin shi. Ya Allah dinga kawai idan zan sai abu ba sai na tambaye shi ba. Ya Allah irin wannan mijin nake nema. Ya Allah ka bani miji mai kuɗi mai dukiya. Ya Allah ina roƙonka, ya Allah ka amsa wannan addu'ar tawa. Ya Allah ka toshe mishi idan shi, ka sa ya daina ganin wasu mata. Ya Allah, amin. Ya Allah, ya Allah, taimake ni. Ya Allah, ya Allah, jama'a ku taya ni addu'a, ku taya ni addu'a. Ya Allah bani miji mai kuɗi wanda zai bani duk abin da nake so, komai da komai kawai ya mallaka min, in dinga zuwa ina ɗiba ina kashewa yadda nake so. Amin ya Allah. Jama'a na annabi su ce amin. Maza masu kuɗi da Allah da annabi muna nan muna jiran ku zo dan Allah da annabi. Mai kuɗi kyakkyawa, mai kyan sura, mai kyakkyawan mota, mai katon gida, Allah ka kawo shi. Amin na annabi ce amin. Amin na shafa. Wannan addu'ar wasu 'yan mata ne, babu ruwan Hafsat Zaki. Na ga wasu bakin su ya riga ya fara motsi, to wallahi babu ruwan addu'ar wasu 'yan mata ne yake kwatanta muku. To jama'a huta lafiya.